Gaskiya wannan mataki da ƙasar Saudiya ta ɗauka yana da ban mamaki ta fuska ɗaya kuma babu mamaki ta wata fuska. Ko shi mai gida mai rediyon take faɗa wata ke hira da shi da ƙoƙarin ragewa masu tsatsauran ra'ayin addini riko da wannan tsatsauran ra'ayi din a wannan ƙasa din. Sai su gidan rediyon BBC suka bugo masa waya suna hirar shi ya faɗi mai ra'ayinsa. Na farko dai tukunna akwai makirci, shi kansa gidan rediyon BBC da ya bugo ya nemi wannan malami wanda yake dan bid'a ne, ba malami ne na sunna ba, bai san kasar Saudiyar ba, bai san siyasar kasar Saudiyar ba, bai san kuma wainar da ake toya ta addini ba, tunda ba karatu yayi a kasar ba. Kuma baya daga cikin malaman da suke dangantuwa da cewa sun yi karatu a ƙasar Saudiya din ko kuma sun san shige da fice na ƙasar Saudiya. To amma su kansu gidan rediyon sun buga masa waya ne saboda sun san hikidi da ƙiyayya da yake da ita da ƙasar Saudiya din da da'awar ƙasar Saudiya, ba wai ƙasar Saudiyar ba, da'awar. Shi yasa suka kira shi kai mai fatawa. A takaice bayanin da yayi a ciki shine naji da kunne na kuma naji hirar cewa daman ƙasar Saudiya ta yi ƙaurin suna, an santa da koya mutane ta'addanci. Gaskiya wannan mataki da ƙasar Saudiya ta ɗauka yana da mamaki ta fuska ɗaya kuma babu mamaki ta wata fuska. Babu mamaki saboda kowa ya sani irin yadda ƙasar Saudiya a shekarun bayan nan ƙarshe-ƙarshe take matukan ƙoƙari domin inganta ko ƙara ƙarfafa zumuncinta da ƙasashen yamma, wanda su kuma a koda yaushe suke nuni zuwa ga manhajar ƙasar Saudiyyan wanda ba su natsu da shi ba, kuma suke ganin shi ne yake ƙara zafafa ko yake ƙara tunzura zazzafan ra'ayi da a cikin addinin musulunci. To kuma dama dai kamar yadda aka sani wa wannan ƙasa ta Saudiya ta na da ƙaurin suna a wajen yaɗa zazzafan fahimtar addini, fahimtar da babu shakka ya ba da gudunmuwa kwarai da gaske a shekarun ƙarshe a wannan ƙarni ɗaya ko biyu da suka wuce wajen munanta alaƙa tsakanin al'ummar musulmi da junansu da kuma al'ummar musulmi da wasunsu. Don haka ta wannan fuskan za a ce babu mamaki idan Saudiya tana ƙoƙarin ta ga ta barranta ko ta gyara abin da ta yi na kuskure a tsawon waɗannan lokuta a cikin waɗannan manhaja nata da tsarin karantarwa. To amma wasu suna ganin kamar wannan mataki da ita Saudiyar ta ɗauka na da nasaba da ziyarar da shugaba Donald Trump na Amurka ya kai ƙasar a kwanakin baya. Wannan ko shakka babu, shi yasa nace ta wannan fuskan babu mamaki. Abu ne da ake gani cewa dama dai suna ta kokari su kara inganta alakan su kara inganta zumuncin su, kuma su kasashen yamman nan ko kasar Amerika musamman ta riga ta gane wasu sharuɗa da take ganin don abutar tasu ta kara maiko zumuncin ya kara danko sai an cika mata waɗannan sharuɗan. Ko da wannan sharuɗan kuma zai shafi asalin abubuwan da asali ne ba su taɓuwa a cikin addinin musulunci, shine kamar yanzu misali maganan cewa akwai hadisai a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke koyar da ta'addanci. Babu wani abu a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai koyar da ta'addanci. Sheikh Ibrahim Ahmad Makari kenan, ɗaya daga cikin limaman babban masallacin birnin Abuja. Su kansu gidan rediyon sun buga masa waya ne saboda sun san hikidi da ƙiyayya da yake da ita da ƙasar Saudiya din da da'awar ƙasar Saudiya, ba wai ƙasar Saudiyar ba, da'awar. Shi yasa suka kira shi kai mai fatawa. A takaice bayanin da yayi a ciki shine naji da kunne na kuma naji hirar cewa daman ƙasar Saudiya ta yi ƙaurin suna, an santa da koya mutane ta'addanci da ɗora mutane akan tsauran ra'ayin addini, daman sananniyar ƙasa ce. Wannan gabar ita ce ta dame ni a cikin maganganun da ya faɗa. Alhamdulillahi, dangane da bayanin wannan cibiya da ƙasar Saudiya ta buɗe ta abin da ya shafi harkar ilimin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, yau din nan da karfe 10 na dare za a yi hira da manya-manyan malamai a ƙasar nan wanda su suka san Saudiya din, suka san siyasar ta da ƙasar, wato suka kuma yi karatu a cikinta.
a gidan TV na Wisal da karfe 10 daidai. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da Dr. Mansur Sokoto da dan uwa injiniya Bashir, waɗanda dukkansu waɗannan malamai ne sanannu masu da'awa a wannan ƙasa, kuma suna da cikakkiyar alaƙa da Saudiya, kuma sun santa kuma da alaƙata ta addini. To za su yi bayani dalla-dalla akan wannan cibiyar, a ji meye manufarta, meye take ɗauke da shi. To anan muna so mu gaya wa duniya, kuma muna gaya wa musamman sarkin musulmi a matakin farko, wannan barna da wannan mutumi da sunan limami a ƙasa, limami a National Mosque yayi, to bai cancanta ya zama liman ba, ya kamata a tsige shi. Dan duk mutumin da yake malami ne da sunan malami mai da'awar addini zai iya buɗe baki ya ce ƙasar Saudiya 'yan ta'adda ne suna koyar da ta'addanci, to wannan yana nuna cewa da'awar da Saudiyan take kai, Alƙur'ani da hadisi da Makka da Madina, da shi kansa manzon Allah dan Makka da Madina ne, dan ƙasar Saudiya ne, cin mutunci ne ga annabin ma gaba ɗaya. Tunda duk tsiyarka, duk yanda kake kin ƙasar Saudiya, baka isa ka fitar da manzon Allah ba, dole ka ce dan Saudiya ne. Wannan kadai ya isa Saudiya matsayi. Muna ɗaga mata kafa, muna girmama ta, muna mutunta wannan ƙasa ne saboda ƙasa ce ta manba'ul wahayaini. Wato anan Alƙur'ani da sunna suke, sannan kuma nan aka haifi annabinmu, anan ya tashi, anan ya girma, anan ya ji da'awarsa. So dole mu mutunta Saudiya, kuma ba za mu bari wani ya zo ya ci mutuncinta ba. Matukar ta yi abu na daidai dole mu faɗa, in ta yi abu na kuskure za mu ba hanyar da ta dace a ce ta yi kuskure. Amma wannan maganar rugurguje da'awar tauhidi ne ya ku ahlat tauhidi. Wannan abin da wannan limami ya yi daga cikin limaman nan National Mosque, abin bakin ciki a ce liman mai hawa munbari ya buɗe baki yana zuwa hajji, yana zuwa umra, ya ce wai ƙasar Saudiya daman 'yan ta'adda ne kuma sun saba koyar da mutane ta'addanci, suna koya mutane ra'ayin riƙau tsatsauran ra'ayi na addini. Wannan abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Yanzu in tambaya, yanzu duk hidimar da Saudiya suke yi wa masallacin Makka da na Madina, waɗannan manya-manyan masallatai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai isa a faɗi alheri akan su ba? Yanzu duk alhazan da suke zuwa aikin hajji, suke zuwa umra, hidimar da ake musu da yadda suke gyara ƙasar nan, da yadda suke zuba dukiyarsu, akwai wata ƙasa a duniya da za ta iya wa addinin musulunci irin wannan hidimar? Shi wannan malami da yake cewa ƙasa ce da take koyar da tsatsauran ra'ayin addini, take koyar da ta'addanci ko na makamancin wannan, abun mamaki, to wahayin da ya sauka a Makka da Madinan shine ta'addancin? Duk duniya babu wata ƙasar da ta yi musulunci hidima har yau irin ƙasar Saudiya, amma ƙasa ce ƙarama ba mai girma ba. Mafi rinjayen masallatan da aka gina su a Amerika, Saudiya ta gina su, da wanda aka gina su a Ingila, Saudiya ta gina su. Ƙasashen Afirka da South Africa da ina ne da duk sauran ƙasashe inda aka je duk aka gina marakis, gurare na da'awa, masallatai, makarantu, rijiyoyi da za a taimaki bayan Allah, a taimaka wa talaka. Ba har yanzu ba a yi kasar da take kasar Saudiya ba. Shi ma nan da ta'addanci ne. Har yanzu a duniya ba a yi wata ƙasa da ta tara ɗaliban ilimi da ta koyar da ɗalibai suka zo suke karantar da mutane a duniya, suke karantar da mutane Alƙur'ani, suke karantar da su tataccen addini irin ƙasar Saudiya ba. Wannan shine ta'addancin? Manya-manyan malamai a ƙasar nan da duk suke da'awa mafi rinjayensu, wanda suke karantar da mutane masu motsi, suke motsa ƙasar, ake amfanuwa da su dare da rana, a ji su a kaset, a gan su a hoto, a saurare su, a zauna a majalisansu, a je masallatansu, su ba da ilimi, su yi hudubar juma'a, su tafi wa'azi, su je da'awa. Yawancinsu 'yan Saudiya ne, a Saudiya suke karatu, ko Makka ko Madina ko Riyadh. To kenan wannan bawan Allah abin da yake kokarin yi shine ya soki ainihin wato da'awar, ya soki alkitabu was sunna din. To suna ta'addanci, me yasa kuke zuwa aikin hajji da umra? Suna ta'addanci, me yasa kuke zuwa kuke neman taimako a wajen su? Abun kunya mutum musulmi da sunan da'awa, kana rike carbi ka fito ka bude bakin ka kai wannan, ka dauki wuka ka caka kanka da kanka. Ashe akwai musulmin kirki da zai zo ya bude baki ya zagi kasar Saudiya, ci mutuncinta akan harkar addini? Amerika da Ingila ka yabe su ka goyi bayan su?
yanzu sukan da ake mana akwai wani musulmin da ba dan ta'adda bane a gurin waɗannan mutanen? Ashe yanzu karantar da mutane, ashe hudubobin da ake, ashe ilimin da ake bayarwa, ashe kaza da ake yi, ashe wannan duk a matsayin ta'addanci ne? Muna kira ga sarkin musulmi, kai gaggawa, Allah ya taimake ka, irin waɗannan kazaman mutane ne, bai cancanta ya zama limami a Abuja ba, kuma ba mu yadda wannan ya shugabance mu ba. Ya zai shugabanci musulmi a Najeriya? Akwai ahlus sunna wadda mafi rinjayen masu sallah a masallacin ahlus sunna ne, wanda suka yadda da da'awar kasar Saudiya alkitabu wa sunna din. Yanzu bude baki ya faɗi wannan, kuma a ce wai wai limami ne, wai a cikin limaman wai ƙasa, wadda ba addinin ba ma ya karanta. Wannan abu yayi muni kwarai da gaske. So lallai muna kira ga wannan limami ya fito ya janye wannan magana, ya gyara, ya yi musulmin Najeriya bayani cewa wannan abin da yayi ba daidai bane, kuskure ne, yazo ya nuna tubansa. In ba ka ba, mu ba limamin mu ne, ba mu yarda da shi ba, ko muna kira ga federal government ta tsige shi, da sarkin musulmi ya gaggawan kafa wato committee a kansa, a binciki wannan mutumin, a binciki aqidarsa, dan bai cancanta ya zama limami na ƙasa gaba ɗaya ba. What? Wannan shine sakon da muke bayarwa. Sannan akwai sauran bayanai da za su zo a masallatan Juma'a na mai da martani akan wannan tsiyar da wannan limami yayi, da kuma bayani dalla akan ita wannan cibiyar ta mecece, me manufofin ma cibiyar. Yaya zaka zo ka nemi bayani a gurin wani, kana neman bayani akan wani, ka nemi makiyinsa ka tambaya? An yi adalci? Ai ba daidai bane. Ya za a ɗauki sautin maƙiyin tauhidi, mai fada da da'awar tauhidi, mai fada da alkitabu wa sunna, dan bid'a, mai goyon bayan bid'a, mai san yada bid'a a rayuwarsa, a zo a tambaye shi akan abin da ya shafi kasar da take tana kira akan tauhidi, qala Allahu qala Rasulullah. Ba ma magana akan siyasar kasar Saudiya da ita da America da siyasar da sauran duniya da wayewa sauran, mu wannan ba shi bane. Abin da ya dame mu bangaren addinin. Duk malamin da ya zo ya rugurguje maka ƙasar Saudiya da abin da suke kira akai, har yake nuna cewa ai duk ƴan ra'ayin ƴan tsatsauran ra'ayin addini, ƴan ta'adda, ƴan kaza duk da ƙasar Saudiya ne, to ya rugurguje addini ne gaba ɗaya, kuma kashe da'awan ne ta sunna gaba ɗaya a nan ƙasar da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Allah wadarai da maganar da wannan bawan Allah yayi, Allah wadarai da ita, Allah wadarai da ita, kuma lalle ne ya fito ya bayyana tubansa, kuma ya bayyana kuskuren da yayi. In ba haka ba kuma muna nan, wa in uttum uduna, ku faɗa za mu faɗa mu ma, kuma muna da abin da za mu yi bayani dalla akan mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.